Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Nasiha makaina da duk masu saurarona. Musan cewa biyayya ga mahaifi da mahaifiya bai yankewa ko bayan rasuwansu. Wata rana Annabi Muhammad SAW ya kasance yana zaune tare da sahabbansa, sai wani samari ya shigo ya zo ma Annabi Muhammad SAW tambaya, yake cewa, ya kai manzo, shin akwai wani haƙƙin uwayena a kaina bayan mutuwansu da ya kamaci in cika shi? Annabi Muhammad SAW ya ce mai, na'am, akwai haƙƙin da ya kamaci ka cika shi ko bayan rasuwan mahaifinka da mahaifiyanka, daya cikinsu ko biyun dukansu. Shi Annabi fara kirga masa, da farko ya ce masa ka yi salatu alaihima, wato ka yawanta musu addu'a, ko bayan rasuwansu ka ta musu addu'a. Ya ce masa na biyu, wal istighfaru lahuma, wai ka ta roƙon Allah ya musu yafewa, ka ta roƙon Allah ya yafe masu, don dukanmu masu kurakurai ne. Yasa ina da kyau mutum ka yawanta kana ma mamacinka kana da roƙon Allah ya yafe masa. Ya ce masa na uku, wa tanfidhu ahdihima, wato ka cika alkawalinsu. Idan kamin gabanin rasuwan mai shi ya doki wani alkawali tsakaninka da mai shi, ka kokarta ka cika wannan alkawali. Na hudu, ya ce masa wasilatul rahim allati la tusalu illa bihima, wai ka sada zumunta, wannan zumuntan da su mahaifinka da mahaifiyanka suka zamando sanadiyan wannan zumunta, wato in ba da su ba za ka samu wannan zumunta. Isa ka yi kokari mai ka cika zumunci tsakanin kai da yayanin babanka da kannin babanka, rafananka, kakanninka, dukansu. Idan wanda ke nan da zaman to yana da alaka da babanka, akwai relation tsakanin shi da babanka, ka kokarta ka cika wannan relation, ka yi musu biyayya. Wai na karshe ce wa ikramu sadiqihima, wato ka ima abokannansu kuma ka girmama su, ka musu kuma biyayya. Wato abokin babanka ko kuwa abuyan uwarka ya kamaci ka musu biyayya, ko da bayan rasuwan babanka, kaka ce bayan rasuwan shi, wato alakanka da mutanen shi, makwabtan shi ko kuwa abokannan shi ko kuwa danginsa ya yanke, a'a, ko bayan rasuwansu alakan na nan, don kana masu biyayyan da za ka yi ma danginsa da abokannansa yana nan kamar kana ma babanka da uwanka biyayya ne. Allah ka ji kan dukkan marigayi, Allah ka sa sun huta, mu kuma Allah ka kyautata karshen mu, Allah ka sa mu duka mu hadu a jannatul firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.